shugaban kula da makamashin nukiliya na ƙasar Iran wato Bahruz Kamalvandi ya ce ƙasar Iran za ta iya ƙera makamin nukiliya cikin awa 24 in taso ko in ta ga dama. Ya ce duk wani abu na haɗa makamin nukiliya da duk wani abu da ake nema suna da shi a tanaje a cikin awa 24 in sun so ƙerawa za su ƙera. Wannan abin ya ɗan bani mamaki. Shin Iran mako bata ƙera makamin nukiliya ba kuwa? Naga shugaba Trump yana ta matsawa akan kai ma Iran hari. Jiya da daddare zuwa yau da safe na ɗan gama ganganin shi, na gama ganin shi a True Social. Wai a shirye suke su taimaka ma masu zanga-zanga. Zai yi wuya ƙasar Iran bata ƙera makamin nukiliya ba. Wannan kalamin ya bani tsoro ƙwarai da gaske. Allah ya sa mu dace.